Kabiru ya kama matansa da Suleiman abokinsa a kan gado ga abin da ya faru. Kabiru da Suleiman sun kasance abokanaye ne tun suna kanana har suka tashi tare, suka yi makaranta suka je jami'a. Har ran da Kabiru ya ga matansa ita a wani biki ne aka je ya ganta tana magana tana murmushi. Nan take murmushin ta ya ɗauke hankalinsa sai ya gaya wa Suleiman wace yarinya ne wancan. Suleiman ya ce kai ba yaro bane ka je ka bincika ko wace ce. Haka Kabiru ya je same ta ya mata magana suka yi dan taɗi dai aka canja namba. Ana nan bayan wata 6 sai suka zo suka yi aure. Kabiru da wannan to Kabiru dama yana aiki a garin sai Allah ya zo ya sa aka yi masa transfer. Bayan da aka yi masa transfer aiki yayi yawa a garin da yake zuwa yake jefi yake duba matansa. To abokinsa Suleiman idan baya nan yana zo ya duba matansa matan Kabiru sai ya kira Kabiru ya ce na je gidanka fa gashi matanka haka mun zo na mun yi hira. Kabiru ya ce masa na gode domin ya ɗauki Suleiman tamkar ɗan uwansa da suka fito ciki ɗaya. Ko da shike ma abokantaka ne amma jini bai haɗa su ba. Zumuncin tsakaninsu ne ya sammani haka. Rana ɗaya mutane an fara ganin Suleiman yana zuwan gidan Kabiru na sosai amma duran da aka gaya ma Kabiru sai ce masa ai rana kaza Suleiman ya zo gidana da karfe kaza. Duk abin da yake faruwa a gidana da sanina domin Suleiman yana gaya min komai da komai. Mutane suka ja bakin suka yi shiru amma dai abun kai akwai abun magana a kai. Rana ɗaya sai matan shi ta fara complain matan Kabiru kenan akan cewa aikin ka nan gaskiya har kana iya sati ɗaya sati biyu wataran har wajen wata ɗaya kai baka zo gida ba. Gaskiya ni kan ba zan iya ba. Kabiru ya ba matan shi hakuri wata ran ta kamar ta yadda wata ran kamar bata da ta ce albarkacin abokinka ne yake zo ya tammake ni ya ɗauke mini kewa. Haka nan ya ce ai ya sani abokinsa na gaya masa abokin man wata rana kuna tare ma muna waya har bidiyo call. Ta ce eh hakan nan to rana ɗaya Kabiru yana aiki dama duran da zai dawo gida yana kiran matansa ya ce mata zai dawo gida to lokacin bai gaya matansa akan zai dawo gida ba ya ce bari ya zo ya mata surprise hakan nan ya saya mata fulawa ya saya mata atamfofi duk abubuwan da ta daɗe tana so. Sannan akwai wani wuri babban da aka bude a gari tana ce tana sha'awan ta je wurin rana ɗaya. Haka ya ce to idan ya zo gida zai ɗauke ta ya kai ta inda take sha'awan nan tunda yanzu Allah ya sa aikin da ya yi har wajen wata ɗaya bai zo gidan nan ba ya samu kuɗi gashi yanzu an bashi hutun wajen kwana 5 ya je gida zai je ya bata matan shi da jin daɗi. Hakan nan Kabiru ya faɗa. Kabiru yana zuwan gida kawai sai ya ga motan Suleiman a gida sai ce Allah sarki wannan dan arziki dan mutunci ya zo gidan nan bai gaya min ba watakila an jima ne yake da niyyar ya kira ni ya gaya min bai ɗauka komai a zuciyarsa ba. Kawai ya shiga ya buɗe kofar falo a buɗe ba a rufe ba domin gidan akwai gate to mai gadi ya san mai gida ya zo kuma da shike surprise ne ya bar motar shi a waje bai shigar da motar ba ma bille a ji karan motar na shigan cikin gida. Hakan nan aka buɗe gate to kofar falo dama a buɗe ne ba da batun da gidan akwai mai gadi. Aka ya bude kofar falo ya ga bai ga kowa ba ya ce watakila ita tana daki Kabiru Suleiman kuma ya shiga ban daki. Me zai ya shiga daki belli da fulawansa da suwaye abubuwan da ya saya wa matansa. Me zai gari a kan gado sai ga Suleiman abokinsa da matarsa a kan gado zindir yadda Allah ya haife su. Nan take abubuwan da suke hannun Kabiru suka faɗi a kasa. Bayan da suka faɗi a kasa sai Suleiman ya juye yana Kabiru dan Allah kai hakuri din girman Allah ka sai ka saurare ni ba abin da kake tsammani ba. Kabiru kuma bai ce komai ba ya sai ya zuba musu ido. Bayan ya ga abin da yake faruwa a idonsa ya rasa me zai yi ya sai shiru yana kallon sa matansa kuma Zainab bata ce komai ba. Ta saya kawai ita ma ta rufe fuskanta da zanin gado a cikin kunya. Lokacin Kabiru ya koma ya je ɗauki motarsa abubuwan da ya saya dai sai ya aje su akan gefen durowan miron nan. Bai ce musu komai ba wallahi haka ya koma ya je ya ɗauki makullin motarsa. Dama motar bai shiga da shi gida ba ya ɗauki motarsa ya tuka shi ya je har wani karshen hanya haka. Ya zo na yi tunani ya rasa ya zai sai ya kira kaninsa. Dama suna gari daya sai ya ce makaninsa ya je gidan ya je ɗauko masa takardunsa masu muhimmanci da wasu kayansa ɗaya biyun da suke gidan ɗin. To tun daga ranar Kabiru bai sake koma gidansa ba. Matarsa tana ta kiransa kullum bai ɗaga waya ba rana ɗaya kawai sai ya ce bari ya ɗaga waya ya ji me matan nan za ta faɗa. Matan nan ta ɗaga waya da ya ɗaga wayan matan shi ta yi ta kuka ta ce ya yafe ta ya yi hakuri wannan duk aikin shedan ne wallahi ba laifinta ba amma ta yi alkawarin Allah da bara ta sake ba. Buɗan bakin Kabiru ya ce na yafe ki duniya wa lahira
Allah ma ya yafe ki, amma abu ɗaya shine ni na sake ki saki uku, ni da ke aure bare sake zama tsakanina ba, ki je ku karasa da Suleiman, dama bai da mata. Wannan mutane da suke ba su da kunya suka je suka yi aure din, kuma bayan da aka yi auren, to auren ma ko shekara ɗaya bai yi ba suka zo suka wase. Kabiru kuma lokacin bai sake yayi aure ba, yana ganin dan uwan da ya yadda da shi, mutumin da ya yarda da shi a matsayin kamar dan uwansa, da matan da ya yarda da ita, suna kwana tare, suna shawara, suna komi tare, shine za su zo su ci masa mutuncin sa haka. Yace gaskiya idan ba wani ikon Allah ba, shi kan ba zai kara yin aure ba. Wani mata ke mamansa ta ce masa don Allah ya yi hakuri, aka ce za a nema masa a cikin dangi a duba wanda take da hankali, karaman yariyar da bata ma san duniya ba. To yanzu Kabiru ya zauna yana tunani, idan ku ne Kabiru za ku yadda? Sannan kuma abin da Kabiru ya yi bai gima matan magana ba, bai mata fada, bai musu komai ba, da ita da abokinsa ya yi ko bai yi ba? To bari in saurari daga gare ku. Allah sa mu dace.